A jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a sun soma tofa albarkacin bakin su a game da matakin hukumomin shari'ar ƙasar na soma bayar da belin wasu daga cikin tsaffin jami'an hambararren gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da ke tsare tun bayan juyin mulki a bisa zargin cin amanar ƙasa. Sai dai yayin da wasu ke yabawa da matakin wanda suka ce zai taimaka wajen yayyafa ruwa ga yanayin siyasar ƙasar da ma haɗa kan 'yan ƙasa. Wasu kuna ganin akwai buƙatar faɗaɗa matakin kan sojoji da wasu 'yan siyasar da ake tsare da su tun lokacin mulkin shugaba Muhammad Isuhu. Wakilin ma'aimai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin. A wannan litinin ce dai kotun ta bayar da belin tsaffin ministocin hudu daga cikin manyan jami'an hambararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da ake tsare da su tun bayan juyin mulki. Wato Malam Ibrahim Yakuba tsohon ministan makamashi kana shugaban jam'iyyar kishin ƙasa da tsohon ministan fasali Dr. Rabiu Abdu da Dr. Ahmed Judud tsohon ministan kuɗi na ƙasa da Dr. Hamma Adamu Sule tsohon ministan cikin gida dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar PNDS tarayya. Yanzu haka dai lauyan waɗannan tsaffin ministoci guda hudu da kotun ta bada belin su yana can yana kai gwauro ya kai mari domin karɓar takardar fito da waɗannan mutane daga cikin gidajen kurkuku daban-daban da ake tsare da su don ba su damar komawa a cikin iyalinsu. Da yake tsokaci kan wannan mataki na kotu, Malam Asmana Muhammadu na jam'iyyar PNDS tarayya ya ce matakin zai taimaka ga sanyaya fagen siyasar ƙasar da ma kuma haɗa kan 'yan ƙasa. Muna wa Allah godiya da ya fara gwada mana wannan rana na sakin abokanmu waɗanda aka kama bayan juyin mulki da aka yi. Abin alfahari ne kwarai, kuma ina fata waɗanda suka yi saura ba cikin dogon lokaci ba su ma a sallamo su, kuma sannan ina ba da shawara ga sojojin da suka kwace mulki da wannan dama ce ta samu su yi shawara da kowa kamar yadda suka ce don haɗa kan ƙasa cikin wannan hali wanda Allah ya kawo mu ciki. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin bayar da beli ga waɗannan mutane kaɗai ba zai yi tasiri ba ga shawo kan rikicin siyasar ƙasar. Matsawar hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na ci gaba da kasancewa a tsare. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. To dama ai wa'annan mutane ba a kama su akan ka'ida ba, aka kai a kurkuku aka leƙe. To sakin wa'annan mutane hakika babu wani tasiri zai yi, sai dai abinda na gano da shi shine sojawa suna son goyon bayan wa'annan mutane waɗanda suka saki. To amma Malam Muhammadu Gamace wani dan fafutuka a Nijar na ganin akwai buƙatar faɗaɗa matakin bayar da beli ga waɗansu sojoji da sauran 'yan siyasa da ake tsare da su shekaru da dama idan har ana son cimma burin da aka sanya a gaba na haɗa kan 'yan Nijar a cikin wannan sabuwar tafiya. Yanzu can da muke wancan tsohon mulki wanda an ka hambare a sojawa da yawa an kama bisa kan za su yi mulki, kuma muna shakkun cewa da yawa da an ka kama ba bisa kan gaskiya bane bisa harkar siyasa. Wa'annan mutanen ka gani ba a sako su ba, sai an ka sako kuma an gani hambararren mulki. Kenan muna son sai NSP wajen shari'an nan sojan da suka ce za su yi mulki wanda ba su samu sa'a yi mulki ba, wanda an ka kama shekara da shekaru suna nan cikin gidan kaso, wannan bai kamata ba a sako su, tunda dai kai an ce ana so a gyara ƙasa a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa da iya ta zama daidai. Za ka dai ko ba ga waɗannan ministoci guda hudu akwai waɗansu kusoshin jam'iyyar PNDS tarayya da suka hada da Malam Fumakwai Gado da Muhammad Sani Muhammadu tsohon ministan man fetur kana ɗaga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu da tsohon ministan tsaro Malam Kallamu Tari da ake sa ran kotun za ta sallamo su a nan gaba.